na da dogon baje ɗan ta'adda da kuma dan tawaye baka nan san fito kuma kunna ma kun kalla gaskiya ne ya zama na cewa mai dama kuma kun nema Yaya. wato mai dada har ba shi kuke kasuwa domin ƙara maimaitawa ruwa jallama shi ma kunne mai sa to amma jami'in wannan yaki ne da zama cewa kuna ta bamu waka cewa an to amma wa ku samu sakonnin sa al'umma kun kara da kasuwa kuna ta cewa ba ku samun kasa dan adam zango a kasuwa me yasa ya a bisa ka sai zama da cewa a matsayin da baba da jijo na je na neme shi na ce masa wata hanya da al'umma su rinka samun dama domin sun samu plate ɗinka domin kalla sai samu hanya maka sauƙi ita ce Da zaran kana da bukata, daman ga fitaccen jarumin fim ɗin da ya zama cewar zan fitar a wannan shekara. sai na zauna a matsayin cewar ina jinsa wace hanya ce sai zama cewar ce amma fa na makara don kwanar da bada sanarwar tun ana kwanaki 100 ko 1000 ya zama cewar za ka an naira 1000 ta bankinka ko kuma fiye da farashin sanin ka wannan ra'ayinka ne to amma fa shi kawai 1000 ce kuma sa'an na ce har da katin waya mai dan kana da bukata za ka iya anta ta fa cikin wannan fage gaskiya ne to amma al'umma idan ya zama na cewa mun hanta muku fim nan take ko shiga kasuwa domin ya zama cewa ko hanta da mun nema sai wannan na zama cewar gagara ina ban haushi ma mutum sama da miliyan 1 ke bin sa fa kuma suke nuna masa kauna amma kuma ban banza abin wafi har ma gwara ne da nake da followers 50 ina zamanin gwara ma ne kuma ta wannan hanyar kaɗai ne za mu iya nuna masa soyayya adam e zango kun san wane ne shi yakan fito muku da fina-finai wanda zai nishaɗantar da ku wanda zai faɗakar da ku wanda zai jawo tunanin wa'inda suke aikata wani abin saboda su gyara ta wannan hanyar kaɗai za mu nuna masa soyayya ta wannan hanyar kaɗai za mu nuna masa lallai cewa adamu zango ana tare da kai da masoyanka katin 1000 ne tal za ka tura amma in kana da ra'ayi za ka iya fin haka ma da katin waya idan ba za ka tura katin banki ba za ka iya tura katin mtn na 1000 naira ta nambar da za ka tura ta nan ne za ka samu damar kallon wannan fim din saboda za a tura maka link din da za ka kalli wannan fim din al'umma mu nuna masa soyayya muna godiya